Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Je me présente au nom de Basis Voilà. Ina gayyatar kowa da kowa ranar 30 ga watan Disamba insha Allah Basin Club anniversary kin Mandula sarkin rawa a ranar za ta fashe. Ina da tabbacin za ta fashe a Nijar kenan. Wala mace namiji ku hito mu je mu taya shi murnar ranar aihuwarsa insha Allah. Kada ka manta kuma ka sa noir blanc wala Passion Club. Masoya na ga baki ɗaya mata da maza na ƙasar Niger ina invitan ku domin ku je mu taya shi murnar ranar aihuwarsa, wato sarkin rawa Mandula. Garan frère din mu dan uwan mu ne, yayan mu ne, kanan mu ne, duka komi da komi namu ne, kuma ya representin kasa muna alfahari da haka, kuma Allah ya kai mu ranar. Ni ne naku nan Basis King yaro da ke ebe cassette to